Assalamu alaikum, barkanku da wuni, da fatan kuna lafiya. Yau na zo muku da wata game mai suna Killer Bean Allies. Gaskiya game din yana da kyau sai ka je ka gani. To kafin na nuna muku dan uwa, idan kai sabon zuwa ne a wannan channel, da ka taimaka ka taba mana alamun subscribe da alamun kararrawa da mun yi sabon video za a dinga sanar da kai. Idan ka kalla bidiyon nan da ka taimaka ka taba mar alamun like. To zan aje muku link din game a description na video nan. Idan baka gani ba, sai ka zo ka shiga Play Store haka, sai ka zo ka rubuta Killer Bean Allies a haka. Bayan ka rubuta shi, to shine wannan gashi nan, shine wannan gashi a haka zai nuna ma fuskan nan. Sai ka zo ka taba download. To gashi nan ya fara yin downloading, zamu jira shi ya gama yin downloading. To gashi a haka ya gama yin downloading, yana installing kawai, zamu jira shi kadan. To bayan ya gama installing, sai ka zo ka taba open. Bayan ka taba open, zaka jira shi kadan. To sai ka zo ka taba nan play. To anan gashi ya tambaye ka ta yadda kake so. Wannan zaka iya matsa shi a haka, kuma zaka iya matsa shi a haka. Wannan ma, wannan alaman bindigan ma zaka iya matsa shi a haka, kuma zaka bar shi yanda yake gashi nan haka. Wannan kuma burin shi ma haka. Idan ka gama sai ka zo ka taba nan. Bayan ka taba nan, sai ka zo ka taba nan, sai ka zo ka kara taba number 1 wannan, sai ka zo ka taba nan a haka, sai ka zo ka taba next, sai ka kara taba next. Bayan ka taba next, to gashi nan haka. Anan zaka iya canja bullet. To anan kuma zaka iya yin harbi. Anan haka ga karamin babban bullet, kuma ga karamin bullet. To a haka. To tanan kuma zaka iya yin tsalle. Tanan kuma zaka iya yin zooming nashi ta tsalle su. Tanan kuma zaka yi tafiya ta haka, kuma zaka koma baya. Gashi a haka. To gashi nan a haka. To ga wancan jan nan, idan ka kashe shi life naka zai karu. To gashi nan, bari in dauka. To gashi wannan abun jan nan, idan ka dauke shi kaga ta nan ga life nawa 50. To bari zan dauke shi ku gani. To gashi ya zama 80 a nan kuma. To wancan abun da yake sama wannan, wannan abun da yake sama kuma zai kara mun bullet. Gashi bullet nawa ya zama 15 manyan. To gashi. To gashi live nawa saura 10 sun kashe ni. To gashi na kara yin continue. To gashi haka na kashe su. To gashi anan sun ce mun next. Gashi nan haka, sai in zo in taba na bi wannan. To bayan ka gama wannan level, sai ka fita baya haka, sai ka zo ka taba nan. Shima, shima wani wasan ne. Gashi nan sai ka zo ka taba shi haka shima. To bayan ka taba shi, shima ku gan shi, shima wani guri daban ne. Gashi nan, shima ku gan shi.
to ga bullet a can gal. To gashi sun kashe ni dan uwa anan ne mun kawo karshen bidiyon nan. Zaka iya gaya mana ra'ayinka a comment din bidiyon nan. Mun gode. Idan bidiyon din ne ya burge ka da ka taimaka ka taba mara alamar like.